Ina jin daɗi fa. Duk duniya ba wata wacce nake ban hana ki tsaya da irin wa'annan ba. Wannan dan maganin zaki bari kin san cewa idan ma baba mu ma ya gani ma zai wa faɗa ba ke ba. Je ka kira abin namu. Ya kire na ne. Ai ni kire na ai ba za ki rena ba ba. Ai kuma ka zo ka rinka shigowa mu gidan malamai. Ina tana so na me ba ga ta bakin cikin ka. Ba wani zancen me zai yi bakin ciki kananin ka harka kananin ka. Ka tafi kawai wa kaban mu. Allah bari da kuɗi mutum da kire na. Da yayin nan naki. Akwai sai amma na aure ki na dauki ai shi ayo ko sallama ba za a amsa. Na ruwanka da lafiya na ruwanka da wuni ya tafi yawo. Kai saboda ba mutumin kirki bace gurin yata zaka lallabo ka zo. Abar kai ba mutumin arziki bane. Kana ganin kai kaga kai yarinya ta tayi yanayi da kai. Kai dan iskan gari mara amfani. Abun banza abun hofi. Malam Sani takurare bushashe. A tura musu boy shinkafa biyu. A ba wannan 50,000 na ragon. Su yanka kafin. To shi kenan. Na gode. Sai ka ji sai na ƙara so. Na fana ta lafiya yawwa ka ce ku kai ne wanda aka yi maganar. Ni ne na san ba gane ne magana ba gane ne ba ai magana wannan ai wannan abu ne ai mai sauki ko ba haka ba san ko ba biye da rama yana ta sa a gansu. Ayo wannan ai alhamdulillah wannan abu da kai za a yi in yaro ki wannan abu da kai za a yi kuma babu wani mahaluki ko kuma wani kasurgumi da zai shiga tsakanin wannan harka da kai za a yi kar ka damu kamar kayan ka ya tsinke a gindin ka ba kai ka damu ka kwantar da hankalinka wannan yarinya na ba ka ita na haɗa babu wanda zai raba.